a sai yan ɗarika in sun shiga damuwa ko wani abu ba Allah ne suke neman taimakonsa ba, a sai suna neman taimakon shehu ne. Amma bari in samu ku bidiyon kuma ku gani da kanku. Allah ya samu dace. Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci, an hana zumunci shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa shehu. Fetur ya kai ya kusan 2000 shehu a Najeriya nan. To shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo ku saboda shehu kun mana kuna yi mana shehu muna sa a yi mana canji kawai shehu. Ga matasa na shehu masu zuciya masu kishi, to shehu a kawo mana mutanen Allah, mutanen Allah. Rayuwa ce sauki bayan Allah sun su fuskanci. Ibrahim ya zama shedan mai batarwa, kuma duk wani abin da suke wallahi shi ya dora su akai, shi ya dora su akai. Da'awarsa kenan. Don in ba ko me yasa sauran mutane ba kama bautar su ba? Ai akwai da sun mutu salihan bai, me yasa bai bautar su a wannan zamanin? Sai Ibrahim Yas. Me yasa? Shi yayi kira, amma shi dan hodiyo bai kira ga kai ba, bai kira ba. Jahilai ne ko suke zuwa da kabarin su suke dan wasu abubuwan su. Su din ne ma ko? Su ne ma yan bautan kabarin, su ne ma su zo koya mutane. Allah ya so ba wani halin suna da ta yi daga Bauchi ya je roƙon wani biyan bukata a cikin kabari, babu shi. Dan manzo Allah ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Ba na da kaya je wani guri dan ibada sai masallatai uku, da na Makka da na Madina da na Baitul Maqdis. Wace ka je Sokoto ka je kai me? Wace ka je Senegal ka je kai me? Wace ka je Morocco ka je kai me? Waye aike ka? Kirinki shirka roƙon wani wanda ba Allah ba. A'udhu billah. Shehu Tijjani a kashful hijab yake cewa an ba shi abin da ba bai kowa ba. To ya ce domin ba wadda zai ɗabi almajiransa ga baki ɗaya, walau amilu ma amilu walau fa'alu ma fa'alu, duk abin da suka yi ya ɗebe su ga baki ɗaya kai su aljanna sai shi, kome suka yi. Sai za ga 'yan Tijjaniyan nan wallahi tallahi laifuffuka a wurinsu ba komai ba ne, ba komai ba ne, saboda Ibrahim Shehu Tijjani ya lamunce musu. Ibrahim Inyas kuma ya zo ya tabbatar komai suka yi, yace walau amilu ma amilu walau fa'alu ma fa'alu, duk abin da suka yi yace zai kai su aljanna, zai kwashe su a jihu. Ko ya bashi babban rigan oho. Wato ni farkon wautan mutanen nan ka sai daga farkon wautan su, wai Shehu Tijjani sai ya ce qala li rasulullahi, qala li, wai manzo Allah ya gaya mini. Ya gaya maka a ina? Mutum ya mutu sama da shekara 200 kafin haife ka, kuka haɗu a ina ya gaya maka me? Kuma sai suka yadda. To nan ne tsayar take, nan ne wautar take. Allah ya ji kanta mala. Babu sanadi, babu isnadi, wal isnadu min ad-din. Babu channel, an wani kawai yace manzo Allah ya gaya mini. Manzo Allah ya gaya maka ina? Kaga in kai mai hankali ne ka dauki wannan tatsuniya ce, maganar banza ce, amma sun dauka wai ya gaya masa. Kai jama'a, wanda aka samu wani wawa mace yake to in ka ce bai gaya masa ba, kawo hujjar cewa bai gaya masa ba. Wai kai da ka kawo hujjar bai gaya masa ba. Kaga wannan bai san usulu ba. Ai yajibu alal musbit ad-dalil la an-nafi. Wanda ya tabbatar da abu shi zai kawo dalili ba wanda ya kore ba. Ai dama babu shi, mu dama wurin mu ai ba su haɗu ba, bai gan shi ba. Kai da kace sun haɗu, kai da mai dalili yanzu, kai da ka kawo abinda akwai shi ake tambaya. Nanu alal asal, asali babu. Abinda babu ba to kai yanzu kake ce akwai, to kawo dalili. Yanzu ni nace na haɗu da annabi, ba ya kuce kawo dalilin ka ba? Tunda dama asali ai dama ban haɗu da shi ba. Yanzu nace kai ka haɗu da annabi, ai asali abubuwan ka haɗu da shi ba. To in kace ka haɗu da shi ka kawo dalili, kai ne mai kawo dalili. Kai ne mai kawo dalili. To amma ina, saboda ya riga ya ɓace, wai kuma shine yake so a kawo masa dalilin wai ba a gan shi ba. Kana da hankali kai muridi? Zakiru anya kana da hankali? Zakiru kana da hankali? Kai da ka tabbatar da abu babu dalili, ni da na kore dama kuma abu asalinsa korarre ne, kuma yanzu ni kake tabbatar kawo maka dalilin wai bai gan shi ba. Lakarawa mu da hauka, wannan shine hauka da wauta da dimanci.